Na baba ka san me? No! Yau fa sakon uwan fiwa muka dauko. Yes! Hajiya Umma, human leader Kwankwasiya Saudiya. A ce mu mika mata sakonta gurin mai girma, mai daraja dan mai daraja. Wato madugun siyasar Najeriya. Yes! Wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma ƙara cewa mu mika mata sakon tayi murnarta ga Abba Kabir Yusuf, wato zababbe halattacce gwamnan jihar Kano. Mai masoya kenan. Yes! Abba akwati, Abba a kotu. Ka san ita Hajiya Umma. Human leader Kwankwasiya Saudiya. Mata ce mai kamar maza. Mata ce ta daban. Dubu ce jiran mutum daya. Yes! Kan daki ce sai an taru. Baya ce ita goye marayu. Yes! Wallahi mai uban mata ne mai rana kuma ka sani. Yes! Tana cikin alheri, tana cikin farin ciki. Yes! Ga samun nasarar Abba Kabir Yusuf. Yes! Wato masoyinta, abin alfaharinta, abin ƙaunarta. Yes! Na baba Ari. Kai ka sani tun talabifo a baya. Yes! Hajiya Umma, human leader Kwankwasiya Saudiya. Yar gwagwarmaya ce ta hakika. Yes! Akan ta ga jajirtacce, wato mai girma dan mai girma Abba Kabir Yusuf ya zauna akan kujerarsa. Ta yi da jikinta, ta yi da dukiyarta, ta yi da lokutanta, Yes! ta yi da dukkanin wani gaɓoɓi na jikinta, ta yi da dukkanin abin da ta san za ta iya. Har muka kawo ga wannan gaci, wato mai girma dan mai girma Abba Kabir Yusuf. Yes! Zaɓin Allah, zaɓin al'ummar jihar Kano. Ya hau kan wannan kujera ta gwamnan jihar Kano. A ran da aka ce an rantsar da mai girma gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf. Hajiya Umma, an kaji irin farin cikin da take ciki sai ka rike baki. Haka zalika a ran da kotu ta bayyana cewar Abba Kabir Yusuf shine halattaccen gwamnan jihar Kano. A ranar uwan uba Hajiya Umma, human leader Kwankwasiya Saudiya, ta yi kyaututtuka daban-daban, ni ma na samu. Yes! Ta raba kuɗi, ta raba abinci, ta raba dukkanin wani abu da san za ta kyautata wa al'umma domin farin ciki. Ya lallabe ta. Sai sa ta ce da ita, Allah Ubangiji ya kara gabanki, ya kara bayanki, Allah ya sa ki gama lafiya. Hajiya Umma, human leader Kwankwasiya Saudiya, ki gama lafiya, gaba salamun bayan salamun na babari.